bana gaskiya ina ga gobe bai saboda masassara. A'a ka ji bala'i cikin azumin ma iskokai su bayyana. Ka bari da in je in gani. A'a ya kakate kai azumin ne ya zuƙar da kai haka. Kai tsaya ina baka la ilaha illallah. Dama ku ne ɓarayen mu da ni zargin ku nake uban waya kawo kanan je da ka ƙare ka kuɗin guzuri ɗan banza ko da azumi ana azumi ma ba ku barin sace-sace shine naga kawo haɗo daga sama. Ni ba mutum ba ne. To ya kai ka sama? Mun zo ne daga duniyar wata. La ilaha illallah. Mi? Ku ba mutane bane ba? Za mu miya da ku. Dan banza ji katan kai. Su uban wa za ku yi miye da su? Jihar Katsina. Yanzu duk girman ka ce baka azumi. Azumi ko ɗaya ba kai ba? To me ya kawo ku wannan duniya? Mun zo ne za mu miya da ku. Mu ku yi miya da mu ba ku azumi? Mana. Duk girman ka a ce azumi ɗaya kawai kai. Kai katon banza ne kai. Amma dai kai katon banza ba ka azumi. Azumin ba da wuya. Karalla gahara. Akwai tsaya ka ji. Dan soyayya. Ina ka san sunana? Ya ga duniya wata ana kallon ka. Tsaya za mu bi ka da Allah ka tsaya.